an kona gidaje, an kona masallatai, an kona dukiyoyin mutane masu shaguna. Akasarinku harkan kasuwanci da rayuwar ku kuke yi, kuma a ganin haka kun taimaki al'umma, kun dauke mutane suna aiki, kun dauke mutane ku kanka da naku, kun samu abu mutane don su ji dadi a rayuwarsu. To kuma shikenan sai mu bari wasu tsirarin waɗanda ba su da gaskiya. Ko mutum ya ji ko ya so, harkar sarauta ana yin ta, kuma ana yi a fita, ba wanda zai tabbata a duniya. Kuma in ta wuce shikenan wani ya zo, gida guda ne, a gidan nan akwai waɗanda ba su ma yi addini ko na Kirista ko na Musulunci ba, sun yi sarauta. Akwai waɗanda suka yi Musulunci, kuma daga ƙarshe wanda ya zo ya karɓa daga gun Musulmi Kirista ne. Waye a cikin Musulmai da ya zama sarki mai tangale ya kwantar da Kiristoci ya yanka, ko ya ce ba za a yi church ba, ko ya ce ba za a je a yi harkar kasuwa ba? Ai bai isa ba ko? Babu. To mai bai tangale a audubu mai sharu da ya mutu kwanan nan shekara 20 ya yi, Musulmai nawa ya kwantar yanka, Musulmai nawa ya kora a ƙasar Tangale, Musulmai nawa suka zo harkar kasuwa suka mai da Tangale gida suka zanna, ya kore su? Babu. Neman su ma ya ce su zo su zanna, don zaman baki shi ne ci gaban gari. To kuma shi kenan yau Allah ya masa wa'adi ya tafi, don kawai za a ɗauko magajinsa shi kenan. Wasu sun je sun shigo kura a cikin fatar awaki, domin 'yan siyasa ne suka shiga harka na gidan sarauta domin su biya bukatansu kawai. Na tambayi Kiristocinmu, gashi na Pastor Solomon yana nan, na tambaye su, shin Christianity ya faɗi haka, ko ku an yi shawara da ku, ko ku da sanin ku? Suka ce a'a. Na tambayi limamai a nan, duk da nasu nemi taimakonsu ne da sarakuna, domin a dakile kar a yi ramakon gayya. Kun sani, kun fi ni sani ma wasu, duk local government nan ba inda batan galin ba. Kuma mutum yanzu in ya jo daga yamal tude ba, ko daga funa kaya, ko daga nafada, ko daga duku, ko daga gombe, ya ce zai tare batan gale ya kashe, saboda kawai an kashe masa wani ko an kona dukiyar dan uwansa. Tumfure kawai in aka tare yanzu guda nawa za mu kashe? Tumfure kawai. Sarkin yawa ya fi sarkin karfi, duk wannan sun manta. Kuma ban ga ta inda aka kare doka ba. A tsarin Najeriya, duk ran da ka bar kabilar ka kashe ru, kai yadda ka zama kai dan Najeriya ne, to maganan kai dan Najeriya na ya fi wani kabilar ka. Babu kabilar ka, babu wani addinin ka, ba dokar da ta ce sai kana Kirista ko kana Musulmi kan ka zama shugaban kasa. Babu. Ballanta na kuma wani sarki ko dagaci ko hakimi ko wani mai unguwa. A yanda ake ciki yanzu, sarkin ma ba ko tubali ba zai iya sa a gina ba, ko a rusa. Kawai martaba ne na mutunci, ko ba ko ba haka ba ne? Babu wani dalili na yin fada a tsakaninmu. Kuma mu yan uwan juna ne, mu yan uwan juna ne. Ko kun fi ni sani, kun san zaman mu da ku. Gidan kakana gabar da yamma da kudu da arewa da mu duka yarwa ne muka zauna da su. Gidan andeji ne, gidan su kwala ne, gidan duk haka ne. Har yanzu muna mu'amala. To wanda muka yi zaman arziki da su, na tashi na ga kakana ma yana mu'amala direbobinsa, wasu a kawunansa, su Thomas, su Bamayi, baban Sahara, watakila tara nan. Ni ma na baya-baya irin su Cimak mun yi shekara 40 ko fiye muna tare, kai tare anguwarmu, kai kanina ne. Ga su Mbozi, Alhaji Muhammadu wana ne. Ta kuma shi kenan, har kunya nake ji a juya a cewa kowai wai nan ɗin nijin mai, wallahi kunya nake ji. Allah, saboda haka ba wani dalili da ba za mu tsaya mu yi wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu fada, mu gudu tare, mu tsira tare ba. Bukatar Najeriya ai yanzu mu yi kokuwa mu fita daga irin wannan halin ne.
a samu zaman lafiya a samu tattalin arziki ya inganta mu samu walwala kowa ya samu abin da zai kuma kowa ya samu sauki zaman lafiya shi zai kawo wadannan tashin hankali sai da ya wargaza wadannan yanzu ko ba za mu taba yadda mu sake shiga cikin wani rudo a wargaza mu ba shine matsayina ina tabbatar muku wannan gwamnati gwamnatin ku ce gwamnatin da za ta kare lafiyar ku ne kar ku dauka ko an zo wasu kristoci ne za kashe ko ko a kristoci sun zo su kashe musulmai muna farcin yan siyasa ne kuma za mu yi maganin su za mu yi maganin su ba wanda yake karfin doka kuma neman shugabanci ko kujerar shugaban kasa ne ba ta kai darajar jinin dan Najeriya ba bata kai ba ballanta wani gwamna ko wani sarki ko hakimi ko daga ci to yanzu rayuwa nawa aka kashe is criminal ka tare hanya hanyar da gwamnatin tarayya ta yi mutun ya fito daga Kano daga Ibadan daga Lagos daga ina zai tafi yola yazo kai a datse shi bai san hawa bai san sauka ba a nemi a halaka shi kuma hanyar ta gwamnatin tarayya ne wani uban shege ne yayi hanyar a Billiri waye ba wata dalil da zai ce nasa ne da zai tare dan saboda ba ya sarkin kangale ba saboda haka jami'an tsaro suna shirye da su yi aikin su sun yi aikin su muna muku godiya ku ƙara aiki amma al'umma ma sai sun taru sun hada kansu sai sun taru sun hada kansu kuma ku bi shugabannin ku ni kuma kofar mu tana bude da ni da waɗannan mutane na gwamnati kowane lokaci in kun ji kiris ku shaida mana za mu dau matakin Allah yadda duk abun da ya kamata a yi don mu sama muku zaman lafiya don mu sama ku inganta rayuwa don mu sama harkokin ku su ci gaba wallahi za mu yi saboda haka ina ba ku hakuri kuma ina kwantar muku da hankali kar ku bari wani rudu ya shiga tsakanin mu ku kare mutuncin ku sai kun kare mutuncin ku sannan wanda zai mutunta ku mu kuma muna tare da ku za mu kare mutuncin juna kuma na tabbata Allah ba zai bari mu cutu ba dukan Allah kuma ya taimake mu wannan shine roƙona kuma ina fata za ku saurare ni kamar yadda kuka saurare ni yanzu kowane lokaci kuma ina fata za ku bada haɗin kai kuma ina ba ku haƙuri wanda ya rasa dan uwa ko amini Allah ya ji dan su Allah ya bada haƙuri wanda ya rasa wani kayan sa na faɗi za mu biya diya ba za a bari haka ba ba zan yadda ba za a biya diya saboda ka yi haƙuri kafin a sau ɗan matakai na duba yadda za a yi mu biya diya wanda kuma aka yi masa wani barazana to ya sani cewa yana da gata domin gwamnati tana tsaye za ta kare masa mutuncinsa kar wani ya zo ya ce zai tarin ku da hankali ina muku godiya Allah ya saka da alkhairi malallah